Allah ya sama ranke dade. Kun san dalilin da ya saka ni kira ku? Gaskiya nayi wani kuskure ne wanda ban ji dadi ba sosai. Mun dan samu matsala ne ni da Umar Hashim wanda har ta kai ga na daga mara murya. A matsayin shi na shugabana a cikin wannan ma'aikatar kuma jagora na wanda nake son na aura. Gaskiya abin bai min dadi ba. Na ji ciwo sosai. Shi ya saka ni kira ku da Allah. Ina son ku je ku taya ni bashi hakuri. Sannan kuma ku jiyo mu magana auren mu a ina ta kwana. Saboda a cikin ma'aikatan nan har wasu sun fara zuwa min da maganar soyayya. Wanda ni kuma a zahiri na gaskiya babu wanda nake son na rayu da shi idan ba Umar Hashim ba.